ko in yage leda. Salamu alaikum. Waye? Ko in yage leda. Ya je mana. Barka ne. Ya gari. Kai ne me? Ko kuma ba ma gaisuwa ce ta kayana ba. To me ya kawo ka? Zuwa ne in jin tabbatar in gani da ido na idan har gaskiya ne. To da rigima da ni da kai daga nan hata ta sara. To ta me fa? Gaskiya ne matata ka aure. Ƙwararri da gaske kuwa. Da na yi rabin shika. Ƙwararri da gaske. Gaskiya ne kayan aure kan aure? Ƙwarai a'a kayan rabin shika ne ni na cika shi. Kaga baka bi ka'ida ba ce. Na'am. Kuma wannan auren da kai yadda aka yi daman da biyu. Da biyu kai. Sai ka bi wajen iyayenta. Murya. Go. Wani mai gida. Ita ce wannan? Na ce ita ce wannan? Na ga dahin. Koma. Ka je duk alƙalin da ke ƙasan nan wanda zai kwata maka ya zai kwata maka. Kowaye. Waye kai? Kai dan waye kai? Kai waye kai? Waye kai? Karka bari dan banza kai din waye. Kai waye kaka? Na ce ka ci baka. Ka isa kana so ka karɓi yarinyar na ma daji. Ba daji ba. An ma haɗa. Ma dan bun ba kuma haɗa nawa kake? Waye kai? Waye kai? Ina kai ka. Wannan da kyau. Yadda zuciyar ta take haka yadda fuskar ta take haka zuciyar ta. Kai in ka dubi baki na baka ga sufan bindiga ne da ita ba? Ka ci buhun uban kai din banza kai din banza kai ne